yanzu nan shasha. Hello? Ina magana da Rashid Garba. Ka cika COVID-19 ne? To yanzu nan muna son mu turo ma kuɗin ka ne. Za ka haɗo mana lambobin ATM ɗinka da account number ka. Ka duba bayan ATM ɗin akwai wasu lambobi za ka gano mana su. Yanzu za ka ji alert za a turo ma kuɗin ka. Ina jin ka. Ka ɗauko ATM ɗin? To fara faɗa min ina jin ka yanzu nan. Uban uwarka dan shegiya duhun uwarka. Malam katin ATM ɗinka na ce ka gaya mu. Shine na ce ka sa uban uwarka. Kana sa munta uwarka kana sa. Me zan sa? Uban uwarka lambobin ne ba ka sa kana sa ko ba ka sa. Malam lambobin ATM ɗin ka ɗauko. Shine na ce ka sa baban mamakku uwarka. Malam za ka ji halat fa yanzu nan. Shine na ce ka sa uwarka kana sa. Malam ba ka son kuɗin kenan. Na ce su ne nake faɗa ma baban uwarka shege barawo kana sa. Me zan sa kai yanzu nan wannan fa ba haka bane fa za a turo ma kuɗin ka yanzu nan. Shine uban mamakku kana sa. Malam ATM ɗinka mana ka dogo kai yau dai ba dai sa'a yau ba ta yi bana zuba ni wanga yawu ko ni ban gane ma ga wanga yawu kuma ma mutum ya tashi ma ya taya bi faskari ne ma hi mai da wanga yawu Alhaji yawu tun yoshe na kai yawon ga har yanzu komi ban